Wasu daga cikin makusantar budurwar mai suna Umma Kulsum Buhari mai shekaru 23 sun shaida a BBC cewar wanda ake zargi ya zo gidan su marigayiyar yana ta buga kofar gidan ne, amma marigayar take budewa, wanda bayan da bugun kofar yayi yawa sai mahaifiyarta ta bude, wanda kuma daga nan ne dan canan ya ture ta ya shiga ɗakin da yarinyar take. Asiya Sani Buhari kanwace ga marigayiyar wadda kuma lamarin ya faru akan idanta. Sama haka. Dama suna faɗa ne da junansu. Faɗan da suke yi kawai ba zai wuce irin yana son ganin ta ba, ta ce ita gaskiya ba ta so, tana yin irin baya-baya da shi saboda maganar irin mutane haka, tana baya-baya da shi. To kuma sai jiya dai ya samu ya aikata wannan abin. Tun dai faruwar lamarin a daren jiya Juma'a har kawo yanzu babu wani tabbacin dalilin da ya janyo faruwar wannan lamari, sai dai wasu rahotanni na cewar dan canan ya ji haushi ne sakamakon yadda budurwar tasa ta ki aurensa ta auri wani mutum na daban, wani zargi da kanwar mahaifiyar marigayiyar Hajiya Mama ta musanta. To wannan kuma nufi ne na Ubangiji, ka san yanayin aure, matar mutum kaga wancan da ta aura din to ai gashi, to Allah bai kaddara da shi ba mu isa mu yi wa abin hawan kawara ba. Muna kira ga mai girma shugaban kasa da mai girma gwamnan mu na nan jihar Kano da sarkin mu, siwa Allah siwa ma'aiki su fito su kare mana hakkin mu mata, domin mata mu muke haihuwa ƴaƴan nan, kuma a zo ƴansu a lalata su, wasu a kashe su ba su tsira ba, mu ba mu tsira ba. SP Haruna Abdullahi Kyawa shine mai magana da yawun 'yan sandan na Kano. Yanzu dai aka fara gudanar da binciken, kuma shi wannan dan kasar China mai suna Jen Kwaron an kamo shi, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Banfai bangaren kisan kai, wanda daga tambayoyi da aka fara masa ya tabbatar da cewa shi wannan aika-aika. Batun dalili batun da kamar ana auren sa take ko kuma wasu abatun da 'yan uwansa na cewa ya nemi ta aure shi taki. Daga bayanai da ya fara bamu ya tabbatar da cewa budurwarsa ce, kuma sun dan samu wato rashin jituwa tsakanin su, wanda wannan binciken ake yi gaba daya, wanda kuma za a gudanar da binciken nan na kwakwaf. Faro wannan lamari dai ya ja hankalin jama'a a ciki da wajen jihar Kano, wanda kuma al'umma daban-daban ke ta bayyana ra'ayinsu mabambanta a kai, musamman ma shafukan sada zumunta, kasancewar ba kasafai ake samun faruwar irin wannan lamari ba. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.